nan a zuciya kusanto gare ni umar ko ba zan rayu ba. Ba ma hanyar ku ba ma ki ba, na bar Maulana ya Shehana Tijjan ka zama garkuwa sharifi dan Fatima da ku ne shagaltuwa a gaishe ka jiyali barhama ban dokin hawa ba gudu ba ja da baya duk rinsi duk wuya akan umma komai ku ce ga magana daya da kaunar ta ne na rayu ya muradin zuciya a bar sunan da annabi yake faɗa mata uwar
suka rirrike ki mana littafin kina na mun waye sai da ke kulawar ki ta zamo muradin mu na rayuwa. Fatana gane ki zare ni ki amince da ni cikin lamuran ki zare ni ma aje da ni ki mun lamarin ki sayyada ki zance da ni ki ce ya kana suru daɗi ba zai misaltu ba. Ina son ki Fatima, Fatima.